أعوذ بالله بسم الله ثم الصلاة والسلام على خير الأنام. masu kallonmu da sauraronmu muna muku fatan alkhairi da kuma barka da kawo mana ziyara tashar Hausa Chemist TV. A cikin wannan bidiyo namu a yau insha Allahu za mu tattauna akan abin da ya shafi magance ciwon haƙori da kanamfari. Ka kasance da Hausa Chemist TV. Ga wasu abubuwa da bidiyon namu zai kunsa a yau. Tambayoyi ne kamar haka. Tambaya ta farko, shin kanamfari yana da sinadarai na musamman da suke magance ciwon haƙori? Na biyu, shin akwai wata hanya da za a yi amfani da kanamfari wajen magance ciwon haƙori? Na uku, shin akwai wasu hanyoyi daban da ake bi domin sauƙaƙa ciwon haƙori? Kasance da Hausa Chemist TV domin samun amsar waɗannan tambayoyi kamar haka. Kafin mu fara bidiyon, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar like da alamar ƙararrawa. Sakamakon idan mun ci gaba da sauke shirye-shiryenmu, ka ci gaba da gani da kuma sauraro domin fa'idantuwa. Shin kanamfari yana da sinadarai na musamman da suke magance ciwon haƙori? Ana amfani da kanamfari tun a zamanan da suka gabata, amma asalinsa yana komawa ne ƙasar Indonesia. Amma yanzu za a iya samun kanamfari a dukkanin faɗin duniya. Ana amfani da man kanamfari saboda yana taimakawa matuƙa wajen sauƙaƙa ciwon haƙori. Duk da cewa babu wani bincike da ya tabbata akan ingancin amfani da kanamfari wajen magance ciwon haƙori, sai dai bincike da koyarwa da dama sun tabbatar da cewa kanamfari yana ɗauke da wasu sinadarai da suka magance raɗaɗi da zugi na ciwon haƙori. Hanyar da za a yi amfani da kanamfari wajen magance ciwon haƙori. Shin shan tafasasshen kanamfari ya fi amfani fiye da amfani da shi a haka ba tare da an dafa ba? Kasance da Hausa Chemist TV. Idan kana fama da raɗaɗi da zugi na ciwon haƙori, sannan kuma kana buƙatar samun waraka ko samun sauƙin wannan ciwon cikin gaggawa ko kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta hanya mafi sauƙi, za ka yi amfani da man kanamfari ko ƙwayar kanamfari kamar haka. A samu man kanamfari, sai a saka hankici mai tsafta ko tishu ko auduga, sai a dangwalo wannan mai na kanamfari, sai a shafa a jikin wajen da yake ciwo. Amma ƙwayar ɗan kanamfari gabaki ɗayanta ana amfani da ita ne kamar yacce take, sai a saka ta a cikin wajen da yake ciwon sau wani adadi a rana, sau 3 ko sau 4. Shi wannan kanamfari zai taimaka wa mutum matuƙa wajen gusar da warin bakin da yake fama da shi dalilin ciwon haƙori. Za a iya amfani da kanamfari wajen magance ciwon dasashi ta hanyar guntsarsa da kurkura shi a baki, ko kuma amfani da man shi wanda aka fitar daga jikinsa, ma'ana jikin kanamfari. Amma shan tafasasshen kanamfari domin magance ciwon haƙori babu wani bincike da ya tabbatar da haka. Hanyoyin sauƙaƙa ciwon haƙori. Shin za a iya amfani da hydrogen peroxide saboda sauƙaƙe ciwon haƙori? Tabbas, sanin sababin da ya kawo ciwon haƙori
yana daga hanyar da za ta sauƙaƙe maka magance ciwon haƙori. Sakamakon hakan zai taimaka maka wajen neman maganin da ya dace. Duba da yace ciwon haƙori ya fi faruwa ga wasu saboda azabtarwa da zugi da yake musu, hakan sai ya kai su ga neman maganin da zai sauƙaƙa musu wannan ciwo, wanda kuma kanunfari yana ɗaya daga cikin maganunuwan da ake amfani da su wajen sauƙaƙe ciwon haƙori kafin ziyartar likita. Sannan ana lissafa kanunfari na ɗaya daga cikin maganunuwan da ake amfani da su a gida domin magance ciwon haƙori. Ga wasu daga cikin abubuwan da za a iya amfani da su wajen sauƙaƙe raɗaɗin ciwon haƙori a gida kafin ziyartar likitan haƙori. Su ne kamar haka: na farko, amfani da ruwa da gishiri sai a kurkure baki da shi. Na biyu, amfani da hydrogen peroxide wanda aka ɗan kashe masa ƙarfi da ruwa. Na uku, amfani da igiyar ganyen shayin na'ana, amma an fi so a bar shi ya huce kafin amfani da shi. Na hudu, amfani da ƙwayar tafarnuwa a ɗora akan haƙorin da yake ciwo. Na biyar, sanya jakar ƙyalle mai sanyi a wajen da haƙorin yake raɗaɗi yake ciwo. Ya kamata a tuna cewa dukkan waɗannan abubuwa da za ka yi a gida ba zai taɓa wadatar da kai ba har sai ka ziyarci likitan da abin ya shafa. A keɓance, idan ciwon yana ƙaruwa ko yana maka je ka dawo, ko kuma bayyanar wasu alamomi ko wasu abubuwa daban wanda ka ji cewa ba su gamsar da kai ba. Duka da wannan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu a yau. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana subscribe da danna alamar like.